kawai. Ga gidan to na asiri TikTok, TikTok ne anan ake kunce kulli TikTok, TikTok ne ga gidan to na asiri TikTok anan ake kunce kulli TikTok, ga gidan to na asiri TikTok anan ake kunce kulli TikTok. Wance da tona ma wance asiri, wane tona ma wane asiri. Ana takata'i a TikTok, ana ta bala'i a TikTok. TikTok ya rikici, mata da gayin sun rikici, fada kawai suke yi sun haukaci. Gato na asiri a kowane sashi, a zazzagi iyayenka, wannan sai a cikin TikTok ne. A san yaya ne asalinka, wannan halin yan TikTok ne. Ki mun bidiyo ba riga, ki mun bidiyo ba wando, ki mun bidiyo ina son ki, ki mun bidiyo ina yin ki. Kirar maza ke gare ki, kirar kanti gare ki. Ga gidan to na asiri TikTok, TikTok ne anan ake kunce kulli TikTok, TikTok ne ga gidan to na asiri TikTok anan ake kunce kulli TikTok, ga gidan to na asiri TikTok anan ake kunce kulli TikTok. Wance da tona ma wance asiri, wane tona ma wane asiri. Ana takata'i a TikTok, ana ta bala'i a TikTok. A shari'a suke yi sun saba, suna wasu abubuwan gata ba. Harkoki suke yi kamar kwaya, idan ka zage su za su rama. Harka suke yi ba sanya. Ina Alinuhu ne darakta, ina Zango ne producer, ina Alinuhu ne darakta, ina Zango. Kuna kallon su suna zage iyayensu, ba ku cewa kala. TikTok din nan shine karshen lalacewa, shine a farko, shine a farko. Ga gidan to na asiri TikTok, TikTok ne anan ake kunce kulli TikTok, TikTok ne ga gidan to na asiri TikTok anan ake kunce kulli TikTok, ga gidan to na asiri TikTok anan ake kunce kulli TikTok. Wance da tona ma wance asiri, wane tona ma wane asiri. Ana takata'i a TikTok, ana ta bala'i a TikTok.